sanyi na ganka da labarin dan Fulani. Ai ke san mutane ba su barin kazafi. To. Muhammad Ahmad Usman. Tun ga makeri jihar Niger. Na san ana haka. Shi da cikin kazafi suke. Wai labarin shi da ya turo na kazafi. To. Cewa wani bafulatani ne ya kai ma Tela dinki. To bayan sun shirya kuɗin da kuma ranar da shi bafulatani zai zo ya karbi dinki. Kullum idan ya zo karɓar dinki sai Tela ya ce do Allah ya haƙuri wai bai gama ba. Kullum dan Fulani da ya zo sai abin to ranar nan sai Tela shi kayan shi ya gaji da ƙarya jikaka da wanda yake yawan fulatanin sai ya ce sai yana hange ba fulatani sai ya laɗe bayan ƙyaure haka sai ya ce ya ma yaran shi to Allah su ga ba fulatanin ya yi tafiya to shi ne da usuwar shi ba fulatanin ga baba ya ce muka ce yawwa a'a ba su ce haka nan ba da isowar wannan ma dan Fulani ai wayo yayi don da isowar dan Fulani shagon sai ya ce ma yara kai ina Tela suka ce ai yayi tafiya shi kuma dan Fulani ashe ya ga kafafuwan Tela a bayan ƙyaure abin da ƙyauren bai rufe kafafuwan ba ya dage sama ashe kofar ba ta kai ƙasa ba to yanzu wannan yanzu maganar da ya matakin da ya dauka yanzu mutane sai su ga wai kamar za su dauka wai kamar wauta ne alhali hikima yayi sai abin da ya ce sai to zan bar muku sako idan Tela ya dawo to ku she masa nan gaba idan zai yi tafiya to ya rinka daukan kafafun shi yana tafiya da su ya rika ya san kai ya basa a bayan ƙyaure kada ya koma bari su a bayan ƙyaure ka wani abu ya shiga a dauke su na sanyi na to kisa abin Tela da Tela ai dole sai Tela hito yana da yana ta dan Fulani ya gani yanzu da ya ce mai kai wallahi na gane kaza kai da dan Fulani kawai cin sa a ashe shi kuma ma Tela ma ashe ya fi dan Fulanin ma wauta ba awo ai dan Fulani wauta